Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yau za mu fara sauke muku littafin bar raina allura ita ma karfe ce wanda marubuciyar Aisha Umar Ibrahim ta wallafa wa duka sani da Real Issue page 1. Wasu 'yan mata ne guda uku ke fitowa daga mall ɗin, kowace cikin su ta sha gayu cikin dogayen riguna na alfarma, zuba musu kayan da suka yi siyayya wani security ya abu motar su ƙirar EOD. Ɗaya daga cikin su ta shiga gurin direba sannan ɗaya ta shiga gefen mai zaman banza, ɗayar kuma ta shiga baya. Suka fara tafiya, suna cikin tafiya sun yi nisa sosai, sun zo karya kwanan rijiyar zaki rumfar shehu kenan. Yarinyar da ke gefen mai zaman banza ta ce, waya ta Hafsat, tsaya na sai aya, ga ta can na hango ta sharshar da ita. Gaskiya zan da kin cika ciye-ciye marasa aji, in banda haka me zaki da wata aya? Cewar wadda ke tukin wato Hafsat ta bayin ce take kai gaskiya ji sai a hankali. Me zaki yi da wata ayar bakin titi wadda duk jam sun gama circulation a ciki? Kai gaskiya so kike a raina mu a ce kamar muna tsaya siyan abin hanya, sai ka ce wasu marasa aji. Ku bani na siya abin da raina ke so. Tsaki suka tsaya, ta fita ta nufi gurin mai ayar. Tana isa ta ce a bani aya kofi ɗaya. To nan ya amshi kuɗin yana ƙare mata kallo bi aune ba. Yaji ta ce lafiya, kafe ni da ido, ba komai hajiya. Oke ni zuba min, ina da abin yi. Nan ya gwada mata ya zuba mata a leda ya miƙa mata tare da cewa gashi. To tana amsa ta jiya ta nufin tafiya, ta ji ya ce hajiya amma kina da kyau. Wai ga ta yi tare da karewa jikinsa kallo. Gani ta yi yadin da ke jikinsa bai wuce 1.5 ba. Kafar ta sanye da wani wudajjen slippers, sai da ta gama kare masa kallo ta yi tas da ta gangaro fuskar ta ganshi akwai kyau ga dararen ido da dogon hancinsa har baka. Sannan ta ce na gode. Yawa in ba damuwa zan iya sanin sunan malamar? In na faɗa maka sunana amfanin me za maka? Hajiya ki dai taimaka ki faɗa min, kika sani ko mu zama jini da tsoka? To shikenan, sunana Zainab. Masha Allah malama Zainab, sunan yayi daɗi. Ko zan iya samun adres ɗin gidanku? A nan ciki muke, gidan Alhaji Abdullahi. Haba ba dai Alhaji Abdullahi kwamishina na ilimi ba? Shi ji suka yi kawai an ce siyan ayar kenan. Ke kuma in ban da raini, ina talaka fakiri irin ka? Ina Zainab, ai ka san ruwa ba sa'an kwando bane. Shashasha, me yasa wai ku talakawa kuke da son shigewa wanda yafi karfin ku bayan kun san ba tsaran ku bane? Wala ko Hafsat, gane min hanya. Dube shi wani duguja da shi, ko kunyar kallon Classy irin Zainab bai ji ba har yake iya tambayar ta gidan su. Ke kuma ji kin ji kunya ki rasa wanda zaki tsaya ki kula sai wannan talakan tilis din? Haba dan Allah Maryam. Hafsat, ina ruwan ku yi wa ku yayi wa magana ne ko ni yayi wa? Kuma na bashi amsa. Ban Allah kai hakuri, ka ji baka faɗa min sunanka ba. Kai ma sunana Ibrahim. ai ma na ga kin fi karfi na. A'a ka zo abinka sai na ganka. To godiya nake, sai na zo. To cike da haushin Zainab suka shiga mota. Murmushi mai ayar nan yayi ya koma ya zauna a gurin zamansa. Suka tada mota suka ci gaba da tafiya. Kallon ta Hafsat ta yi tare da yin tsaki. Ta ce wallahi kin ji kunya a ce kamar ki duk ajin ki da komai ki tsaya kula wannan kazaman mutum har da wani masa kwatancen gida. Ke da muke son in mun tashi zabo miji mu girgiza 'yan Kano saboda kuɗin su, amma tun da wannan ido ɗaya da rabin kike so sai ki je ki yi ta yi. Wuya ma ta ishe ki ishara wallahi. Nan dai suka ta zuga ta kanta kishi. Kofar wani haɗaɗɗen gida suka hon da sauri gat manyan wangale musu kofa suka danna kan hancin motar suka fakin a gurin adana motoci. Sannan suka fito. Wata haɗaɗɗiyar yarinya ce ta dawo daga baya, hannunta rike da botiki da alama dai shanya ta yau. Ta ɗaga masa hannu alamar sannu. Ya tsina baki suka yi kamar sun ga wani kashi. Ɗaya daga cikin su ta ce au sai yanzu ma kika yi min wanki saboda raini ko? Da hannu ta yi mata magana alamar aiki ta yi, sai lokacin ta samu damar yi. Hararta ta yi, ganin haka yasa yarinyar jiki a sanye ta fara tafiya da niyyar wuce su. Ɗaya daga cikin su ta ce ke doɗi zo ki kwaso mana kaya a but. Juyawa ta yi tare da aje botikinta ta buɗe but ta ebo iyayen ledojin ciyar tasu guda biyu. Ta nufi wata kofa tana zuwa ta ajiye a tsakiyar falon. Ta juya ta ɗauko botikinta ta wuce. Suna shigowa suka zauna tare da haɗa baki wajen cewa wash Allah gaskiya mun gaji. Wata mata da ke zaune tana ta ce sannu ku da zuwa, ai dama da gajiya. Wallahi kuwa ina su mum suke? Yanzu za su dawo, su ma sun fita. To ga kayan nan momi ki gani, bara na gani. Nan ta fara buɗa tana gani suna hira da 'yan matan suna cikin hirarsu, sai ga sauran sun shigo neman guri suka zauna tare da cewa kun dawo kenan, mu ma bari mu ga sayayyar taku. Na so nake ku fito fes dan abban ku ya ce 'ya'yan abokansa da yake son haɗa ku da su kila ku haɗu da su ma a gurin bikin. To ai gashi nan ku duba momi, ina da magana. To ina jinki. Ta karasa maganar ta tare da mai da kallon gurin Hafsat. Ai momi
makar inda Zainab za a yi wannan haɗin domin yanzu ta haɗu da mai sai da aya har da wani faɗa masa sunanta da yi masa kwatancen gidan nan. Me wallahi baki isa ba, me ayar me talaka baki isa ba, wallahi in baki da hankali ni ina da shi. To mami ya zan yi da shi kenan, in ya zo ni ma sai yanzu na gane ba kalata bane, kawai dai dan yana da kyau kuma wani kwarjini ya yi min har ban san lokacin da na faɗa mishi sunana da adres ɗina ba. Abu ɗan sauki, gobe in ya zo kawai ki je ki yi masa rashin mutunci ko kuma ki hada shi da waccan kurmar kawai a wuce gurin. Nan duka yan matan suka ce wallahi ko momi kin ga kenan, dama na san a wannan zamanin waye zai auri dodi, kuma ma ai shi din ma baki ga yadda idan shi yake ba, ai sun yi mat wallahi sosai. Gobe in ya zo sai ki hada su kawai, bayan ya tafi sai mu faɗa wa abba kin ga ai shi kenan ya aure ta kawai dan yadda take da kyan nan, wani zai iya cewa a cikin abokan yana son ta haka, ai ko hakan yayi wallahi. Nan suka yi ta kyakya ta dariya abin su. Tana shiga daki ta yi wa mahaifiyarta alamar sannu ta zauna shigowa wata yarinya ta yi suna ɗanyin yanayi da wannan ta ce gaskiya anti Sajida tana bani haushi da take bin wa'incan sakarkakun Anna ta yi musu bauta suna kyararta kamar wata mai aikin su, ko wacce ta kwaso ƙurarta kanta take jibkawa saboda kawai ita kurma ce. Wallahi duk abba ne ya fara nuna musu su lakanta ta, duk da sun girme ta ai ba haifar ta suka yi ba. Annani me yasa ba a yi min haka? Maryam me yasa ke ba kya ganin abu ki shiru? In ta yi musu ai ba faduwa ta yi ba ƴan uwanta bane. Nan yarinyar ta tashi ta fita na ai dama Anna na san haka za ta ce ai ba faduwa ta yi ba. Nan ta masifar ta fara tafiya, jin muryar kanin mahaifinsu yasa ta labewa jikin windo. Yayi dama wata muhimmiyar magana na zo miki da ita. Dama wata muhimmiyar magana na zo maka da ita. Aji jaridar yayi tare da cewa ina jin ka Bashir. Na ma wani dan kanin abokina ne aka fitar da shi inda yana da cuta irin ta Sajida. Yana ji amma baya magana. Kamar dai da dai Sajida take. To shine na yanke ta shawara kan ni ma zan fitar da ita a yi mata aiki ta samu lafiya. Zancen banza zancen hobi. Ba za a fitar da ita ba. In kai niyya ka bani kuɗin ina da amfani da zan yi da su. Ba sai an yi aikin banza da su ba. Allah kake son yi wa shishigi in banda haka. Ai shi ya so ya ganta a haka ka zo min da wani zancen banza. Kuɗaɗe nawa na kashe akan wannan larura tata, kaga ta warke ko sai yanzu da kuɗi suka ishe ka to ni ka ban haba yaya kana matsayin kwamishina kai baka biya mata mani zan biya ka ce in baka? Haba dan Allah ka rika yin adalci a tsakanin iyalanka yaya, yarinyar nan diyar ka ce fa bata wani ba, ka yarda dai yar tawa ce dai ko to ka tafi ba za a kai ta ba sai me yaya ka ji tsoron Allah ka tuna zaka mutu akwai hisabi. Yaya ce nake kai dadin ma zaka ji da nace zan biya mata, ashe kai ba haka ba dai a taba dawwama a abu daya. Ta yiwu su wa'innan ƴaƴan son da kake kauna ba za su taimake ka ba, ita din da kuke raina kila itan ce za ta taimake ku. Yaya ka bari dan Allah in biya mata ita ma ta samu lafiya. Kai sanin kanka ne irin kwakwalwar da Sajida take da ita a biyu ke kaf cikin su waye zai iya medicine in ba itan ba. Tashi ka bar min gida, wannan nakasassar zaka ce ita za ta taimake ni saboda ka raina ni, to ba za ka fitar da itan ba, ka yi yadda za ka. Yaya ba sai ka kore ni ba, zan tafi, ina maka fatan Allah ya ganar da kai hanyar gaskiya. Ya wuce ya fita cike da bakin cikin abin da dan uwansa yake aikatawa. Share hawaye Maryam ta yi tare da saurin fitowa ta ce an kurbi ina yini. Sanin koya damuwar sa yi tare da cewa lafiya kalau Maryam, ya sa annan taku lafiyar su kalau. Mu je ma dai kawai mu gaisa, na san ki da surutu sai kin faɗa musu kin gani ban shigo ba. To ban shigo ba. Nan yayi gaba tafi bayan sa yana shiga min falo ya tadda su zaune suka nan falo suna nan suka gaisa. Yanin fat din Anna bakin sa dauke da sallama ya shiga. Nan suka gaisa sannan ya mata sallama ya tafi bin bayan sa su Sajida suka yi. Dan ya musa rakiya. Ya hau motar sai yana daga musu hannu. Ya wuce cike da tausayin su. Ya tafi juya suka tafi suma murmushi. Maryam na ba Sajida labari. Suka ji Hafsat na cewa ayi dai magani in tusa za ta haura wuta. Ayi dai magani idan ruwan ido zai dafa shinkafa. Tana yi tana hararar ta taba baki Maryam ta yi tare da cewa ni in na raina kasuwa ko sautin kashi ban bayarwa a cikinta. Ta karasa magana ta tare da shigewa fat su. Taba ta Sajida ta yi tare da yi mata nuni da ta daina kula su. Nan ta ce Allah ba zan daina ba, matsawar za su taba min ke sai na bi miki haƙƙinki, ba zan kyale ba Allah yaya. Miƙewa Sajida ta yi tare da ɗaukar Alƙur'ani ta shiga tila. Washe gari misalin 12 da rabi Ibrahim ne tsaye da ƴan ledarsa a tsaye a jikin flowers. Fitowa Zainab ta yi tana yatsuna ta karasa
inda Ibrahim ke tsaye yana ta washe baki sai da ta gama kare masa kallo tsaf ta ce salamu alaikum. Wa alaiki salam farin cikin zuciyata. Ya gida lafiya kalau ya su momi lafiya kalau. Dama Zainab tun da na ganki jiya na yaba da hankalinki shine na zo ko zan samu shiga duk da na san ni ba ajin ki bane. Gaskiya ka faɗa. Washe baki yayi tare da cewa Zainabu ina fatan na samu karbuwar a zuciyar gimbiyarta. A gaskiya abin da zan faɗa maka ni ba tsarin auren ka bace ka kwata-kwata saboda ka ga ba kilas ɗin mu ɗaya ba. Ina ma laifin abota duk da abotar ma ka san ni ba kilas ɗinka bace ko yar kurmar gidanmu ta wuce kilas ɗinka ko da yake gwara ita tunda ita kurma ce ai a iya ba irin ku tunda ita kurma ce jiya bayan mun rabu na tsaya na yi tunani na gane da ita ka dace za ku fi mat bara na turo maka ita. Murmushi yayi tare da cewa to shikenan turo min ita ai zaɓin ki ce ba zan taɓa bin zaɓin ki ba domin itan kamar ke take na san itan ma kamar ki take. A'a ka daina haɗa ni da nakasassa bara daina turo maka ita ka dame ni da tsami yau baka yi wanka bane wai na ga tun kayan jiya ne a jikinka ka rika tsafta dai. Murmushi yayi tare da gyara rigarsa ya ce ban samu jiya yau ban samu yi ba yau ina tsallaken kwana ɗaya ne ga aya na taho miki da ita shi yasa fa ga kanan sai warin rana kake an gode. Ta amshi ayar a wulakanci ta juya ta tafi murmushi yana binta da kallo. Sanye take da hijab hakarsa da slippers a kafarta ba iya hango kayan jikinta saboda tsayin hijab din jikinta mai kalo din brown tunan kafar ta ya fara kallon ta har zuwa haɗaɗɗiyar fuskar ta da ta fayo da ita sai pink din lips ɗinta da suka dan bushe cike da nutsuwa take tafiya har ta karaso inda yake ko kifta ido bai yi ta yi masa alamar gaisuwa da hannunta. Ibrahim da ya suman tsaye aini a zuciyarsa ya ce wow masha Allah Allah ya halitta ana har ma ta fi Zainab kyau nesa ba kusa ba amma har da wani cewa a daina haɗa ta da ita a fili kuma yin alamar alhamdulillah da hannunsa ya ce malama dama ganin yar uwarki Zainab ne sun dawo jiya sai suka tsaya siyan ayata to anan ne na yaba da hankalinta na ce mata ina son ta yau da nazo sai take ce min ba mu dace da juna ba sai dai ke to shine ta ce bara ta turo min ke na ce mata to ina fatan ke zan samu karbuwa duk da na san kin fi karfi na ke ma din. Murmushi Sajida ta yi tare da yi masa alama da ba wanda ya fi wani a gurin Allah face wanda ya fi tsoronsa sosai ya ji daɗin yadda ta yi masa ya ce yanzu Sajida kina nufin zaki iya aure na a yadda nake hakan nan ba dan kowa ba karfa ki manta aya nake siyarwa a bakin titi. Didina masa kai Sajida ta yi alamar a hakan take son sa kuma za ta aure sa ta rufe fuskar ta alamar kunya cike da murna ya ce alhamdulillah ban taɓa samun macen da ta taɓa nuna min so da ƙauna kamar ki ba hakika ke ɗin ta daban ce a cikin mata na gode baki faɗa min sunan ki ba Zainab na ji tana ce miki kurma ki faɗa min sunan ki na ji au ashe fa baya magana to rubuto min yana karasa maganar suka ji muryar Maryam na tahowa tana cewa anti Sajida wai makalewa maganar ta yi sakamakon ganin Sajida tsaye da mutumi da ta ji su Zainab na magana a gurin flowers karasa ta yi da niyyar yi masa masifa gani ta yi yayi mata kurjini har ya ja ta rasa me za ta ce sai ta daure ta ce ina yini lafiya kalau dama sunan gimbiyar ta Sajida kenan amma sunan yayi kefa ya sunanki sunana Maryam sunanta kenan yana ga ya naga kun tsaya bara na ɗauko bako kujera ya zauna ai ba kya bar sa tsaye ba anti ta karasa magana ta tafiya ta kawo masa kujera ta aje ta kalli Sajiya ta ce in kin gama akwai labarin da zan baki daga mata kai ta yi alamar to kallon Ibrahim Maryam ta yi tare da cewa sai an jima baki faɗa min yadda kuke da gimbiyar ta ba za ki tafi to anti Sajida yaya ta ce uwa ɗaya uba ɗaya to ki zauna mai hirar da ke mana ji ta yi kawai bakinta ya furta a aka bari in ka dawo gobe mai to shi kenan nan ta juya ta tafi suna niyyar zama kan kujerar kenan suka ji muryar kaji ta ce dakata dodu waye baki damar hawar mana kujerun hutawar mu bare har ki samu damar ba wannan detiman din dukin Sajina na bari ta yi alama da hannu tana mai bata hakuri ta kwashi kujerun ta inda suke ta aje ta dawo da Ibrahim da ke tsaye sai kallon Khadija yake a zuciyarsa kuma yana cewa me hakan ke nufi kenan ko ba diyar gidan bace amma kuma in ba yar gidan bace kai ina gaskiya yar gidan ce wai ni take cewa dai timan amma zan bigi cikin Maryam naga kamar tana da makana yana wannan maganar ne ya ji Khadija ta ce ki je ga ina mai tsina can ki wanke mu daga mata kai ta yi alamar to jiki na rawa kallon Ibrahim ta yi da yi suman zaune ta yi da mamaki ya shayi ta yi masa alamar za ta tafi murmushi ya yi mata tare da cewa ki je ki dawo ina nan ina jiran ki alamar to ta yi masa ta tafi cikin sauri kallon Ibrahim Khadija ta yi a kaskansa ta yi tsaki ta wuce
tsintsar mamaki ne ya bayyana a fuskar Ibrahim. Ya karasa gurin mai gadi da tunani kala-kala. A zuciyarsa tana shiga men falon gidan suka sheke da dariya tare da cewa mutum a haka rayuwarsa za ta kare a wahala. Kun ga kenan ba sauran jin daɗi a rayuwarsa sai dai ya gama mun zo a kalle mu da sha'awa. Mutum ya kare a sai da aya. Wallahi ko wasu ko sai dai ayi zuwan zomo kasuwa. Suna ta abin habaitunsa haka ta wuce abinta ko a jikinta. Maryam ce ta fito ta ji suna yi mata wannan ta ce ko wai ina irin jakuna ne marasa tunani. In Allah ya yarda sai dai ku yi zuwan zomo kasuwa. Insha Allah sai kun nemi abu daga gurin wanda kuka raina din. Jin daɗi kuma insha Allah sai kun ganta cikin sa. Bi idnillahi ta'ala. Kun in ban da kwakunku a wannan zamanin kowa yi ta kansa. Kama yi da kyau sai ka hada da addu'a bare kuma baka yi ba. Tsalle Zainab ta yi da niyyar kamo Maryam ta doke ta. Da sauri ta ruga ta buya bayan Anna wadda ta ji hayaniyar Maryam yasa fitowa binta Maryam ta yi tare da cewa saboda tsabar kin raina mu har kike iya faɗa mana magana yau sai na ga uban da ya tsaya miki dan ubanki ba dai kan waccan da kasasshiyar yar uwar ta kike mana hakan ba zan hada ku na ci ubanku an miki din ai muddin in tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba to jakin ma bai ji kunyar kada shi ba muddin ba za ku daina wulakanta min yar uwa ba ni ma ko ba abin da zai hana ni rama mata ba in ita ba za ta iya ramawa ba to ni zan iya rama mata. Kai hannu Zainab ta yi za ta mari Maryam da sauri Maryam ta tafke hannunta ta wanka mata mari tare da cewa ku sani ba tsoron ku ake ba. Ta ruga da gudu daki ganin Anna ta fusata ta bita kuka Zainab ta fashe da shi tare da cewa wallahi yau sai an yi bara uba a gidan nan ba zan taba yarda ba sai dai ayi wacce za a yi dan yau ba zaman lafiya kar ki yarda wallahi amma gaskiyar yarinyar nan ta rena ki da yawa wai me ke faruwa ne naji hayaniya cewar momin Zainab da ke fitowa daga fat ɗinta kallon ta Khadija ta yi tare da cewa waccan yarinyar ce ta mari Zainab ɗin tawa aka mara wallahi ba zai yiwu ba ta karasa tare da kama kogu tana jijjiga fitowa Allah ta yi tare da karasa gurin momin Zainab ta ce ki yi hakuri dan Allah insha Allah ba za ta sake ba wallahi ba zan hakura ba bara Alhaji ya dawo sai an yi wadda za a yi jiki a sanye ta nufi gurin Zainab da ke rela kofa daki tana ta kururuwa ta ce Zainab ki yi haƙuri don Allah ta ƙarasa magana ta tare da dafa Zainab saurin tura hannun Anna ta yi tare da cewa sakarni tare da yin tsaki tana hararta ganin haka yasa Anna tafiyar ta ɗaki tana zuwa ta kwaɗa Maryam mari tare da cewa Maryam ban san wace irin zuciya ce da ke ba ke suka yi wato idan wanda suka yi din ba ta ɗaga kai ta kalle su ba sai ke sarkin masifa ko to zan yi maganin ki wallahi haba Anna ya za a ce su takura mana a gidan nan saboda sun ga abba na yi mana abin da ya ga dama shi ne su ma suke mana ko su suke saka wa anti Sajiya ciwon zuciya na gare ba rawa suka yi Allah ya yi su a habin masu ji ba ita kuma ba bata iya bane bai sa Allah ya jarabte da ba ina ji fada Zainab ta yi saurayi mai sai da shine da ta dawo shine suka zuga ta kan ba ajinsa baje ajin anti Sajida ne ina dalili su tsane ta me ta tsire musu wallahi yanzu yadda ba sa raga mana ni ma wallahi ba zan raga musu ba fadawa abban iya kadai ci duka ne wanda mun riga da mun saba da shi kai laifi da baka yi ba dukan ka ake gwara ma kai ka san kai duk da kalaman Maryam gaskiya ne amma sai Anna ta ce idan na ƙara jin kin yi fada da wani a cikin gidan nan sai na yi miki abin da baki zato ba me in sun yi fito mata zai yi me aya kuma in mijinta ne ai ba wanda ya isa ya hana ubangiji ikonsa in kun ba shi mijinta bane ba wanda ya isa ya hada kullum ina koya miki shi lamarin duniya dan hakuri ne ba a taba dawwama a haɓa daya komai farko yana da ƙarshe shi hakuri rana gare shi amma ke baki da shi kullum ina nusantar da ke baki ji ban san wa kika gado a rashin hakuri ba ai Anna in an ga mutum yana da haƙuri ake gaina shi wallahi na ga alama lamarin gidan nan sai ana jan wuya za a daidaito Allah ya shirye ki yanzu mai ranar daukar min magana da ke nan dai Anna tana ta yi mata fada tana fitowa da kayan wanki za ta wuce kenan motocin su abban su suna shigowa gidan inda Zainab na ganin shigowar su ta ƙara fashewa da kuka jiki a sanye ta wuce dan ta san yau kashin su ya bushe saurin sakowa yi da nufin gurin Zainab tare da cewa Zainab me ya faru ke kuka jan hakan yasa su momin fituwa suka faɗa musu ƙarya da gaskiya aiko cike da masifa ya ce Khadija da komun bulala ta ɗaki kai kuma Abdulaziz kirawo su dan ubansu nan suka tafi dawowa ta yi daga shanya kenan Afa ya ce zo na inda hakan yayi daidai da fitowar Maryam ita ma ƙarasa suka
suka yi dukansu suka tsukunna don sun san ba makawa dukansu zai nan ya shiga dukansu abin mamaki babu wadda take hawaye sai da yayi mai isar sannan ya kale su ya wuce fuhu dariya Hafsa suka bi bayan su tashi suka shige kallon Abdulaziz Mahabub yayi tare da cewa a gaskiya Abba baya kyauta abin da yake yi bai yi bincike ya ji me ya faru ba kawai ya hau dukansu ka duba ka gani saboda wuyar da yaran nan suke ci yanzu ko kuka sun daina zuciyar tana nema ta bushe wallahi ko ni har ma tausayi suke bani ba su da mahaifiyarsu tausayi suke bani su da mahaifiyarsu ni ma haka kuma mutum ba shi da damar yi wa Abba magana sai ya ji haushinka wallahi kuwa nan suka wuce cike da tausayin kannansu Ibrahim da ke kallon duk abin da ya faru ya kalli mai gadi ya ce baba wai me su Maryam suka yi ne naga ana dukansu ai su Maryam ban san me suka yi wa Alhaji ba su da mahaifiyarsu ya dauki karan tsana ya dora musu baba ban gane ya dauki karan tsana ya dora musu ba sai ka ce ba mahaifinsu ne man kawai dai abin da yake yi bai kamata ba yarinyar nan Sajida da a ce tana da sa'a a ranta da yanzu zuciyarta ta buga domin na san akanta ake wannan abin wallahi kamar ya akanta baba ganin Sajida na tahowa ne yasa baba cewa ka bari in ka zo gobe ma yi magana to ya ƙara maganar sa cike da tsananin mamakin abin da ke faruwa a wannan gida tare da tashi ya koma inda suke zaune ɗazu ya zauna ƙarasuwa ta yi ta zauna tare da ɗan yi masa murmushi ta yi ƙasa da kanta murmushin shi ma yi wanda hakan ya sa beauty point ɗinsa lotsa ya ce ya na ga yanki ya canza ne me ya faru girgiza musu kai ta yi alimar ba komai nan ya ci gaba da bata labarai kala kala har ta ji kuncin da take ciki ya tafi suna nan zaune Abba ya fito shi da su Mahabub za su da niyyar shiga gidan karam idan sai ya gami masa su juya ya nufi gurin su suna isa da sauri Ibrahim ya duka ya ga da Abba amsa ya a yatsane tare da cewa yaushe ka fara zuwa nan gida so sakiwa Ibrahim ya yi tare da cewa yau Abba awo ok a ina kuka haɗu da ita ni Ibrahim ya labarta a Abba tun haɗuwarsa da Zainab har ya haɗa shi da Sajida da ta sai faɗa masa sauki numfashi Abba ya tare da cewa ai da gaskiyar Zainab ba ajin ka bace ita sai dai wannan na kakashiyar in kana so saboda gobe dinnan mijin Zainab Zainab zai zo ba karamin mamaki abin ya ba Ibrahim ba amma sai ya basu ya ce Abba ina son ta kana son ta a nakashan haka dai ko Abba to ka turo iyayenka saboda haɗa su zan yi lokaci ɗaya na san wa'incan ba za su bani kunya ba shi yasa na faɗa maka kai tanajin kuɗin aure don ba na son bikin nan ya wuce sati biyu to Abba amma kuɗin auren ne yanzu sai a hankali aya nake siyarwa sai na je ƙauyen mu na dan wawo ko ai ba komai a wani gari kake a jihar Taraba garin Murwomo a'a bar shi kawai ka turo iyayenka da kake gidansu yanzu a yi magana na baka ita sadaka ka ji lokacin biki kawai sai a daura aure tare da na su Khadija to Abba godiya nake zan turo su Abba gaskiya dakata Mahabub man san zancen banza ya wuce ya tafi min bayan su suka cike da takaicin abin da abin shi ke aikata ba karamin tausayi Sajida take sukunne ta ba Ibrahim ba ya kalle ta yace zauna nan amaryata dama ta yi nan ya kalle ta tsab dan gano ko ta ji haushin abin da abin ta yi mata amma sai ga ba komai ya bata labarai da karshe ya tafi cike da tausayin cike da tausayin Sajida. To masu sauraron anan muka dakata sai a saurare mu a kashi na biyu.